wannan cikin Kano kenan dorayi. Gashi nan yanzu saboda wannan doka da aka sa tun jiya ta fara aiki karfe 10, gashi yanzu gaba ɗaya ba mutane a bakin titi. Nan kasuwa ce kuke ganin ta ciranci, kasuwar ciranci ce a nan dorayi karama. Ga ta nan ba mutane ba kowa, sai dai 'yan motoci silsil, motocin ma'aikata, sai mu kuma 'yan jarida. Daga ma'aikata sai mu 'yan jarida, sai kuma ga yara wayanda su ma sun fito bakin titi ne saboda su ga me yake faruwa a bakin titi. Nan cikin anguwa ne na ciranci, shi ma gashi nan 'yan kasuwa da masu shago gaba ɗaya ba sa mu'amalar haka kasuwancinsu sakamakon saboda wannan lockdown ɗin da aka yi. Gashi nan dai kuna gani babban titi ne nan, wacce take kusan zan ce babban ma kasuwa. Yes, kasuwa ce babba ita ma. Ga nan shi ma na tsallaken makera ne na ciranci dorayi.